zai ɗauki kuɗinsa ya je ya sa ya koma gida ya kwanta, kamfani ta juya kuɗi ta ba shi riba. Ba haka wani wani shi wannan kamfanin ba haka yake ba. Shi kamfani ne wanda zai ɗauke ka aiki kawai, aikin da zai ɗauke ka shi zai sa ka kai. A bafuran wannan aikin idan ba ka yi ba za ka samu payment nan take, in kai nan take za su biya. So dalilin da yasa suka ɗauki wannan jadawali ko kuma tsare-tsare na cewa ba za su ɗauke ka ba, domin sun san mu masu rauni ne, za mu iya zuwa mu kwanta mu yin aikin kuma su ya zama musu asara. Wannan dalilin yasa suke sa to lalle idan har za ka yi wannan aiki to ba sai ka zama committed. Menene sai ka zama committed? Sai ka sa hannu a cikin wannan tafiya wanda za aka suka fito da tsare-tsare guda uku kamar yadda aka yi magana a baya, na 1 star, 2 star zuwa 3 star. So gaskiya ne idan har ka yi wannan rijista ɗin kuma ka tabbatar ka zama memba ɗin, kai da kanka za ka ji shaukin yin, domin ka sa kuɗin ka ce. Idan aka ce yau free of charge ake, mantawa za ka yi. Wani zai manta kawai bacci ce a, amma idan ka tuna cewa akwai kasuwa fa da ban je ba kuma ban samu kuɗin nan ba, to yana da kyau ka garzaya, sai ka ga kai sauri ka ɗauki wanka ka ci wannan abu ka gama shi. Wannan aikin fa gaba ɗaya ba ya wuce minti uku, ba ya wani abin da ya wuce minti uku. Kana zaune kana hirar kamar za ka gama wannan abu ba ka ma san ka gama ba, sai dai ka ga kuɗin ka 2,260 a 2,160 idan 2 star ne, idan 1 star ne 720, idan kuma 3 star ne kana da 6,900. Nan take, ba wai sai ka je wani waje ba, ba wani wurin da za ka ci. A nan wurin za ka gama, a nan wurin za ka gansu, a nan wurin kuma za ka ɗauki kayanka. Ba wanda zai taɓa maka, domin kai ne kake da kayan aikin. Inda baka aikin ba wanda zai baka. Saboda haka ni na jawo hankalin mutane kuma yadda idan kai ka samu ka yi kokari ka samar wa wani, shi ma ya samu. Mu ma samowa aka ba mu, idan kai baka bayar ba menene amfanin samowa? Inda ka samu sai ka ce wani zo kaji lokacin da aka yi introduction min wannan, wallahi ban sani ba, aka gaya mun ranar da aka gaya mun kwanci ranar zan yi wannan, domin na yi abubuwa da yawa baya wanda mun samu aiki kuma na san su. To duk wanda na tabbatar mun yi wannan abin da shi kuma yana yarda da abin da ni ma muka zo da shi, to muka yi saurin gaya masu wani ga wata hanya ta samu alheri, kai ma ka yi kokari ka zo ka shi. Wannan ta sa dukkan mu da muke nan kowa ya je ya kawo, kuma ba za ka iya zuwa ka gayyato wani ba sai ka zo min, idan ba ka yi rijistan ba